Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon nan. A yau bidiyon mun sai muku bayani akan yadda zaka hada yadda zaki hada maganin jinnul ashik. Jinnul ashik wanda duk wacce take mafarki da jinnul ashik yana zuwa yana saduwa da ita, wato bakin aljani wanda ya zo ya aure ta yake zuwa yake saduwa da ita da dare, hana ta aure, hana ta sukuni. A yau bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku haɗa maganin sa, kuma insha Allah za a rabu da shi har abada. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da ku subscribe din wannan channel, sannan ku danna mana alamar like, saboda like din ku shi yake yada bidiyon. Muna roƙon ku da ku danna mana alamar like, da haka mu shiga cikin bidiyon mu domin nuna muku yadda ake wannan. Yawwa, abubuwan da zaki nema domin wannan magani: zaki nemi kunnen gamji. In kika nemi kunnen gamji, zaki nemi saiwar tumfafiya. In kika nemi saiwar tumfafiya, sai garin habbatus sauda. In kika sami saiwar tumfafiya ki ta bushe da kunnen gamjinki da garin habbatus sauda, sai ki turara su. In kika turare da shi, in kika turare da shi, zaki turara gaban ki ne da shi. In kika turara gaban ki da shi, to insha Allah zaki dinga yin kullun, to insha Allah zaki kin raba shi har abada, ba zai ƙara zuwa ba, saboda ba sa son abin da ya shafi tumfafiya da gamji da kuma garin habbatus sauda, saboda aljanu duk sun tsani wannan shine maganin. Amma kuma fa da sharadi: duk wacce ba ta haihuwa, ko take cikin jinin al'ada, ko take ciwon mara, ko kuma yankewar jini, ko kuma shigar ciki, to kada ta yi amfani da wannan har sai ta tabbatar ta warke, saboda wannan iya wanda suke normal ne. Inda kin san kina da ciwon mara, ko yankewar jini, ko jinin al'ada, ko shigar ciki, ko dai wani abu makamancin wannan wanda ke fitar da wani abu daga gaban ki, to kar ki sake ki amfani da wannan, saboda wannan iya wanda yake cikin lafiya ne. In kin tabbatar lafiya lau kike, baki da ciki, baki da ciwon mara, ko ba ciki a jikinki, to shine za ki yi wannan. Mun gode. Muna roƙon ku subscribe din wannan channel ta mu, sannan ku danna mana alamar like din wannan bidiyon, sannan ku share din sa zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Mun gode.